akwai mutane da dama da suke mana magana, wallahi har na gaji. Suna cewa Uncle Abdul, don Allah don annabi ka taimaka mana mu samu mu mallaki Ruhani. To cikin ikon Allah a yau bidiyon naku ne. Wanda yake so ya mallaki Ruhani, wanda yake so ya mallaki Ruhanai, waɗanda za su yi boosting nashi, wato aka ce boosting, wato su cicciɓa shi, su taimaka masa cikin taimakon Ubangiji, ya samu ɗaukaka, ya samu kuɗi, ya samu kariya, ya samu duniya dai gaba ɗaya. Yana iya samu lahira idan yana da rabo ta hanyar kyautatawa, kamar yadda Allah ya umarni akan duk wani bawa ya kyautata duniyarsa domin lahirarsa. To wannan bidiyon naku ne. Abin da kake bukata su ne waɗannan. Zan gaya muku yadda za a yi amfani da su ɗaya bayan ɗaya, wato wannan da kuma wannan. Zan fara da wannan. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za ka yi wannan, duniya za ta yi maka sallama a cikin wata ɗaya rak. Rayuwarka za ta canza. Wannan babu komai a cikinsa, tasa ce kawai sai ayar Allah da aka rubuta. Za ka samu ƙwai guda ɗaya na budurwar kaza, ƙwan budurwar kaza ƙwaya ɗaya. Sai ka tafi da shi bayan gari da waɗannan kayan aikin. Za ka tafi da shi bayan gari, ka je ka samu gidan tururuwa. Za ka samu tsakoyi guda 3, wato za ka mai da su murhu kenan. Tsakuwa guda 3. Sai a gidan tururuwan inda take tara ƙasa, ba ƙofar ramin ba, inda take tara ƙasa, sai ka je ka samu wannan tsakoyi ƙwaya 3 wanda za ka yi musu murhu, ka sa ɗaya nan, ka sa ɗaya nan, ka sa ɗaya nan a ƙasa. Sai ka sanya wannan tasa ɗin a sama. Sai ka kawo wannan ruwan rohana, ka kawo wannan ruwan, sai ka zuba a ciki, ka zuba a cikin tasa ɗin. Sai ka kawo ƙwai guda ɗaya na budurwar kaza, sai ka sanya a ciki. Sai ka kawo wannan murfin, sai ka rufe. Za ka rufe shi, sai ka tashi tsaye, sai ka yi wurdin inna ma amurhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kafa 212, kafa 212. A lokacin da ka saka tsakuwa anan, tsakuwa anan, tsakuwa anan, kana wannan wurdin, wannan ruwa da ka zuba na Ruhani zai rinka tafasa ba tare da ka sanya wuta ba. Zai rinka tafasa shi kadai. Kana wannan wurdin, za ka yi kafa 212. Kana gamawa sai ka rufe idanunka, sai ka karanta Allahumma ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu ya Rahmanu ya Rahimul Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbiru fa subhanallahi amma shirku. Idanka a rufe, za ka karanta kafa 3. Lokacin da ka gama karantawa, wannan kwan da ka sanya a cikin wannan tasa ya dahu, yana tafarfasa har ya dahu. Sai ka sauke wannan tasa din, sai ka cire kwan, wannan ruwan sai ka zubar da shi a wannan gidan tururuwa. Ruwan da ka dafa wannan kwan sai ka zubar da shi a gidan tururuwa, ka zagaye gidan tururuwan da shi. Sai ka bare kwan, kana tsaye sai ka tashi tsaye, ka bare kwan, sai ka cinye. Kana wannan gurin ka cinye kwan. Idan ka cinye kwan, ka gama da wannan, sai ka ɗauko wannan, idan ka ɗauko wannan, sai ka buɗe shi. Akwai gurin buɗewa a nan, za ka buɗe shi. Sabulu ne a cikinsa. Sorry, na manta ban gaya muku cewa za a taho da zakara, ƙaramin zakara za a taho da shi wannan gurin. Ƙaramin zakara
za ka ɗauko wannan zakaran bayan ka buɗe wannan ƙofa a ƙwarya, za ka ɗora ƙirjin zakaran za ka ɗora shi, za ka saka shi a cikin ƙwaryan, a saman sabulin da yake cikin ƙwarya za ka sanya a ciki. In ka sa ƙirjin zakaran, minti 10 za a shanye jinin jikin zakaran zai mutu, sai ka jefar da shi. Idan ka gama sai ka taho gida da wannan sabulin, kana zuwa gida ka yi sadaka na kuɗi 1000, ka yi sadakar 500, ka yi sadakar 200, ka yi sadakar naira 100, ka yi sadakar naira 50, ka yi sadakar naira 20, ka yi sadakar naira 10, ka yi sadakar naira 5. Sai ka yi sadakar riga, ka yi sadakar riga, ka yi sadakar nono, ka yi sadakar riga, ka yi sadakar nono. Sai ka fara wanka da wannan sabulin na sati 1. Sati 1. To fa ka ƙwalla alaƙa da ruhanai, kana tare da ruhanai. Za ka iya kiran kanka mai ruhanai, za a iya kiranka mai ruhanai. Hakikanin gaskiya mallakar wannan haɗin sai wane da wane, amma wanda ya likin, ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin 'yan uwa su ƙaru, idan na gani zan raga masa, don gaskiya yana da tsada, tabbas yana da tsada.